Alaikum, barkanku da warhaka. Yan uwa da yawa suna tambaya za a yi mutum ya gyara lockup ɗinsa. Gaskiya a dai wannan lokaci maganar lockup bayan da za a yi ka gyara lockup ɗinka, sai dai hanya ɗaya kawai. In kana son duk wanda kake mining ya dinga saukowa available balance ɗinka yanda za ka iya withdrawing ɗinsa, za ka yi withdrawing duk wanda kake mining yana saukowa cikin available balance ɗinka, za ka yi withdrawing shi. To abin da za ka yi shine zan nuna muku wannan bidiyon. Idan farkon zuwan ka ne, ka daure ka danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. In ka shigo cikin mining app naka, sai ka zo nan wurin da aka sa wannan wurin, taba shi kamar haka ya kawo ka wannan fuskar, sai ka zo nan wurin da aka sa mainnet, sai ka taba kan mainnet. Kan mainnet ya kawo ka nan, sai ka zo da aka sa congrio lockup, sai ka taba kan shi kamar haka. Taba kan shi kamar haka ya kawo ka fuska kamar haka. Kun gani na already ni na sai ta shi haka 6 months 100% ko. To abin da za ka yi shine, in kana son a ce naka ya zama 2 weeks ne kawai, duk wanda ya sauko bayan 2 weeks za ka yi sai da shi. Abin da za ka yi shine sai ka zo ka yaka, ka maida shi kawai, ka cire shi gaba ɗaya. In kuma kana son mining ɗinka ya ƙara sauri, to dole ka sa shi 1 year ko abun nan, sai ya yi shekara ɗaya za ka iya saida. In kuma already ka sa shi yana shekara ɗaya ne, wasu na san sun sa nasu har 3 years, to suna son duk wanda suke mining ya dinga saukowa. To abin da za su yi shine sai su yi haka, su rage. Amma ka dinga lura da waɗannan lambobin. Idan ka sa shi a shekara 3, za ka ga abin da za ka dinga samu. Ka ga estimating lockup boost in mining rate, abin da za ka dinga samu kenan, percent da za ka dinga samu. In ka dawo da shi 1 year, shi ma kun ga percentage. In ka dawo da shi 6 months, kun ga percentage. In ka dawo da shi 2 weeks, haka percentage ɗin shi. In kana son ka yi, in dai za ka abin nan, gwara ka yi. In kuma kana son misali guda 90% ne, in 50% ne, haka kowanne da rate ɗin shi. Amma ni kun ga na sa na yanzu misali ka saita taka haka, to duk wani wanda yake sauka cikin wallet ɗinka, yanzu a ce yau ka yi mining, amma fa sai idan fa amma KYC amma migration fa kenan, za ka iya yin wannan. Yanzu misali kun ga haka, in na yi mining yau, to zai sauka a wallet ɗina. In dai kai guda ɗaya zan iya saidawa. To abin da nake nufi kenan. Idan ku ji daɗin wannan bidiyon, ku daure ku danna mu subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.